Masaurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya za a ji cewa shugabannin tarayyar Turai sun cimma wata yarjejeniya ta baiwa Ukraine bashin sama da dala miliyan 100 domin ci gaba da yaƙi da Rasha. 'Yan ƙasar China da suka mallaki babban shafin sada zumunta mai tarin mabiya a duniya TikTok sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar sayar da kadarorin kamfanin ga wata haɗakar 'yan kasuwa da Amurka ke jagoranta. A Najeriya kungiyoyi da dama na ci gaba da korafi kan zargin bangaren zartarwa da yin cushe a sabon kundin tsarin haraji na kasar da zai fara aiki a farkon shekara mai kama. An yi canje-canje fiye da 26 a ciki. Wasu wuraren an cire wani abu, an ƙara wani abu. Su 'yan majalisar nan na tarayya shugaban ƙasa sai abin da yake so za a yi, abin da ma zai bata masa rai ko da ya saba wa kundin tsarin mulki ba za a yi shi ba. Har wa yau a Najeriya wata matsala kuma da ta addabi 'yan kasar ba birni ba ƙauye ita ce ta tsadar kuɗin hayar gidaje. A matsayinka kuma na matashi kana son ka yi aure, me ya kamata ka yi? In baka da muhalli ka kama gidan haya, to gidan haya babu na naira 250 a jihar Sokoto. Gaskiya akwai matsaloli da yawa tare da neman gidan haya a Abuja. To muna tafe da rahoto na musamman akan wannan. To Muhammad Anur Muhammad ne ke tare da ku, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugabannin tarayyar Turai sun cimma wata yarjejeniya ta baiwa Ukraine bashin sama da dala miliyan 100 a shekara biyu mai zuwa domin samun kuɗin da za ta ci gaba da yaƙi da Rasha.